yanzu mu je a cikin wanga littafi za mu zakkaro kai sai da mali ce kala Allah tabaraka wa ta'ala ga manhaji na mabiya sunna kamar yadda malam ya soma da shi. Na farko ahlus sunna suna da usul, suna da abinda suka gina addinin su akai, suka gina akidan su akai, abinda ke karban addinin su, abinda ke karban akidan su, abinda akidan su ya gina akai, abinda musuluncin su ya gina akai, abinda ibadan su ya gina akai. Suna da manhaji, suna da asal. Amma yan bid'a ba su da manhaji, yan bid'a ba su da asal. Kawal suna su ne kawal abinda sun kaso, abinda sun ka gani, abinda ke ba su shawa, abinda tunanin su ya kiyasta shi suke. Shi yasa zaka ga sakankanin yan bid'a fauda ne zalla. Amma in ka zo mazuwa sunna zaka ga me abu ne da ya kasance nizami, abu ne da ke da sari. In an tashi abu zaka ga ana yin shi salin halin, zaka ga ibada ana yin shi a bisa kwanciyar hankali, ana yin shi a bisa yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. To cikin wanga littafi wanda na ambaci safa na 29 sai malam ya zo da ababen da ahli sunna suka gina ibadansu a kai, wanda na nuna ma shine manhajin kuma ne Allah da manzo, kamar yanda wanga littafi na risala ya soma bayaninsa a karkashin farkon fasal. Ji maganan da malam ya ce ga usul na ahli sunna insha Allah subhanahu wa ta'ala wal i'timad ala al masadir al thalatha al ma'suma. ahli sunna sun dogara akan waɗansu masadir wanda sun ka kasance mai daidai guda uku, wanda suka kasance mai kyawawan masadir ne, sa'annan kuma sun kubuta daga barin mai sun zuciya, sun kubuta daga barin gani, sun kubuta daga barin jahilci, sun kubuta kuma daga barin mai bata insha Allah. Wayya ga wayannan masadir alkitab shine littafi na Allah, kamar yanda gashi malam farkon maganansa sai bude da qala Allah tabaraka wa ta'ala nabi was sunna, sa'annan da hadisai da sunna na annabi sallallahu alaihi wasallam, wal ijma, sa'annan da ijma na waɗannan sahabbai na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa asas dinil islam. To wanga ne abin da ya rike addini na musulunci. Duk abin da ba alkitabu ba, ba as-sunna ba, ba ijma ba, to ka san wannan abu bai iya rika addini. Shi yasa hankali kai sai bai rika addini, son zuciya bai iya rika addini, jahilci bai iya rika addini, bata bai iya rika addini insha Allah.